ga mai kana sale da shi da fahajiya yan uwana daga kallo ɗaya sun yi gamo da abar so yan mata. Yau ga mai kana sale da shi da fahajiya yan uwana daga kallo ɗaya mun yi gamo da abar so yan mata. Magana jari Salawai Kano yau ni ne musirata, a haɗa araba shi ke hana tarkon zalunci manufata. Mai tarbiyya wannan ita ce ba ta bashin makaranta, ki tsaya bebi domin ki ji dukkan sakonnin zuciyata. A cikin raina ke ce kika shimfiɗa tarzomar masarauta, ke sele ce a guri na bebi kin ke ce mata. Saurara 'yan mata ke na gabaiwa kalbina a cikin rai har zuciya ke ɗai zan ba gun kwana. Karɓo furen so dan Allah kar da ki sa rai na kuna. Burina shine kullum ki zamanto a gidana, kin zan mata a gare ni uwa kuma gun ƴaƴana. Ki zo gare ni baby zan kai ki Indiya. Da yaro kyau take ba ta karko in kin duba, baby na zo ki bi ni mu je lambun mu ki sha goba. Sai an buga dawa za a fahimci cikinta akwai tsaba, da kuɗaɗe na zo miki ba kuri da batun roba. Akushi da rufi na sarakai ne ba a zancen roba, ki amince mun ki bar yaro sha'aninsa akwai roba. Duba shiga ta baby yaro nake mai kyau ɗan gata, ga motoci da kuɗi a gida na duba nairata. Ba wani dogon zance ke dai zan ba su 'yan mata, sana a mizani baby dan ki fahimto manufata. Sun ce tsaba a cikin tsakuwa baby na ki fahimta, da ke nake bidar rayuwa sarauniya. Da ni da Fahad mun zo gare ki cikin mu ki zaba, karfin gwiwata na jikin ce ni ke ka zaba. Gafarin so na ko miki baby ya cike karba, madarar kaunar ki cikin kwariya na daga zan kurba. Ki shigo sabugata dan ki wani babbar tarba, karki wa kanki maciji shi ke canjin sa ba. Kyale zancen da yake miki karɓa alawar soguna, sawun giwa kin sanya zarce na rago baby na. Bayan auren mu da ke zan kai ki USA a gidana, za mu ji daɗin mu hole jirgin kauna mun zauna. Mikon hannun ki na samu ki zo ban kauna mai suna, ki tallafa ki ban kaunar ki gimbiya.